Labari da dumi-dumi. Auren jarumar Kannywood Rukayya Dawayya da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Ismaila na Abba Afakalla ya matso kusa. Samun Afakallahu a matsayin miji, Allah ne ya amsa addu'ata, domin samun masoyi na gaskiya a wannan zamani da rashin gaskiya yayyawa sai dai karfin addu'a. To yanzu dai alhamdulillah Allah ya amsa addu'ata, kuma na gode wa Allah. Cewar Rukayya Dawayya. Shin wani fata kuke musu game da wannan batu na aure nasu da ke dab da faruwa yanzu? Batu ne da ake ta cinsa a matakin jita-jita, kuma ake ta cinsa tamkar ta zo mu jita, amma kuma zancen da ake rainawa yana neman zama gaskiya. Domin yanzu dai dukan shirye-shirye sun yi nisa na batun auren shi shugaban tace fina-finan na jihar Kano, wato shugaban hukumar nan da aka fi sani da censorship board, wato dai Ismaila na Abba Afakalla, da kuma tsohuwar jaruma ko kuma jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wanda aka fi sani da Rukayya Umar Dawayya. Wannan aure dai yana da daf da faruwa, duk da kasancewar ba a fitar da sahihin rana ba, amma dai a wani hira da ita Rukayya Dawayya ta yi da wani rubutu da ta saki, ta tabbatar da cewa addu'ar ta Ubangiji Subhanahu wata'ala ya amsa na samun miji na gari wanda ya haɗa ta da shi Afakalla. Domin dai Rukayya ta yi ikirarin cewa yadda duniyar nan ta rancaɓe ta kuma rikice, samun namiji mai tsoron Allah, mai kuma tawari'u da kuma kamanta gaskiya abu ne mai matuƙar wahala. Don haka kawai ta sakankance da addu'a, kuma sai Allah ya kawo mata shi. Lallai kan ba abin da za ta ce Allah face godiya. Maganganun Rukayya Dawayya magana ce wadda za a iya ƙarfafa ta da cewa dama dai faɗin Allah Subhanahu wata'ala ne, dukkan wanda ya dogara da shi to lallai kam ya isar masa, dukkan kuma wanda ya yarda cewa Allah shi yake yi to haƙiƙa fa zai masa. Duk wanda kaga yana faman shan wahala yana fandan-fandan a wannan duniya, to haƙiƙa bai kyakkyawan dogaro ga Allah Subhanahu wata'ala ba, domin Allah Subhanahu wata'ala yana cewa da mutane za su yi dogaro da ni tamkar yadda tsuntsu ke dogaro da ni, haƙiƙa da dukkanin wasu bukatunsu na duniya ya zama tamkar shafa labari. Amma dai mafi akasarin mutane sai ka ji suna dogaro da Allah da baki ne, amma fa bai kai zuci ba. To yanzu dai kun ji yadda ƙarfin addu'a take tasiri. Fatan mu dai Allah ya sa a yi wannan aure lafiya, ya kuma kawo lokacin, kazalika ya sa wannan aure ya zama shine gidan zaman na ƙarshe ga ita Rukayya Dawayya, duk da kasancewan ta yi aure kusan guda biyu wanda dai ba a samu sama ya kankama ba. Amma muna mata fata a wannan auren ya zamana shine gidanta na ƙarshe, kuma auren da za ta tashi da shi har gobanta kiyama. Kuma ba ita kadai ba, da dukkan shauran jarumai da suke neman auren kuma suke neman mazaje na gari, Allah Ubangiji ya ba su, ya kuma ba wa'anda su ma suke nema a cikin al'umma, wato mata na gari da kuma matan da suke neman maza na gari. Allah ka san su, ka duba zuciyarsu, ka kuma haɗa su da daidai da su, domin dai ita rayuwar nan sai ana auratayyar sannan fa za a ƙara samun wasu zuri'ar a faɗin duniya. Allah ka samu dace, ka iya mana abin da ba za mu iya ba a duniya da kiyamammu, amin summa amin. Sai kuma batu akan sa'insa da aka samu tsakanin Rahama Sadau da kuma tsohuwar matar Sani Musa Danja, wato jaruma Mansura Isa. Hakan ta faru ne sakamakon wani rubutu da jaruma Rahama Sadau ta yi a shafinta na Twitter da kuma Instagram, inda ta nisanta kanta da wani list da aka saki da hoto da suna cewa tana cikin waɗanda za su taya ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, wato Asuwaji Bola Ahmad Tinubu campaign, wanda Rahama Sadau ɗin ta ce ita fa ba ta da masaniya na kusa ko na nesa yadda aka yi sunanta ya tambara a cikin wannan takarda. Don haka tana kira ga masoyanta su gaggauta wato janye tunaninsu da cewa ita ce ta ba da sunanta. Kazalika ta kuma nisanta kanta da wannan batu.
to hakan ne wala Allah bai yi wa ita jaruma Mansura Isa daɗi ba, wala Allah kuma ita ce ta bada sunan nata, shi sa kuma ta fito ita ma ta yi rubutu ta ce ba fa ike Rahama Sadau din ake nufi ba, wanda masoya kuma suka samu abin tattaunawa. Ga dai wani ƙarin bayani. Assalamu alaikum, yau kadin labaran namu akan Mansura Isa ne da Rahama Sadau. Abin da yake faruwa tsakanin Mansura Isa da Rahama Sadau, ita jaruma Rahama Sadau tana zargin Mansura Isa da ɗaukar hotunanta da sata a cikin wata tawaga wanda ba tare da yassalewar Rahama Sadau ba, inda Rahama Sadau take yanke ta fito ta faɗa a Twitter, ta fito ta faɗa a Instagram page ɗinta maganan da take yawo kenan a Instagram, wanda ba da bayan haka saboda Rahama Sadau ta fito ta yi cece kuce akan maganganun bata ji daɗi ba ko wani abu, nan take Mansura Isa ta je page ɗinta ta yi post ta ce diya Rahama Sadau ba ke Rahama Sadau din nake nufi ba, wata Rahama Sadau din nake nufi ta daban, inda magoya bayan Mansura Isa suka dinga cewa to ai dama su ma ba su so Rahama Sadau ba, kuma idan ta so har yanzu kofa a buɗe take za ta iya bibiyar su ko wani abu. To dai duka dai ni dai fans din Mansura Isa ce ta har a mutu, wannan abu ban ji daɗin sa ba. Ke Rahama Sadau da Mansura Isa da Rahama Sadau ga baki ɗayan ku duk ku tattara wannan al'amari dan girman Allah ku ya haƙuri. To kun ji dai yadda ta kaya, kamar yadda Murja Ibrahim Kunya ta ce za a ci gaba da bibiyar wannan batu har mu ji yadda aka haihu a Ragaya. To fa ba ita Murja kaɗai ba, har mu kanmu za mu ci gaba da bibiyar abin ta ƙarƙashin ƙasa da kuma ta kowace siga, domin dai mu ji me ya haifar da wannan batu, domin dai mun san ana saka jarumai da dama a cikin list na campaign, amma fa da sanansu me yasa Rahama Sadau ba a sanar da ita ba kafin yin haka? Al'amarin zai bayyana gare ku.